MKK Battery Cage. To assalamu alaikum jama'a. Nan da kuke gani wani sabon wuri ne wanda mai yin kiwo zai yi kiwo a cikin tsarin kiwo. To kun gani dai sabon hall ɗin shi ne yayi wanda yanzu za mu je mu auna cikin hall ɗin sai mu ga adadin unit wanda zai ɗauka, adadin unit nawa ne zai ɗauka. To yanzu shine za mu yi, sannan za mu zo mu haɗa adadin unit ɗin da hall ɗin zai ɗauka. To masu kallon mu ku biyo mu. To in za mu yi awo muna ɗauka shi ne daga farkon awo. To wannan shi ne ƙarshen hall ɗin, kun ga yadda yake, san ne farkon shi, nan ne ƙarshen shi. To yanzu abinda muke buƙata adadin abinda kejin mu zai ɗauka a cikin wannan hall. Muna da space da muke saki nan na 1 meter, yawwa. To kaga wannan space na 1 meter mun sake shi, sannan kuma muna da 2 meter, kaga mun samu space na 1 unit ɗaya kenan. Biyu, kaga muna da unit 3, muna da unit 4, muna da unit 5, muna da unit 6. Wannan shine unit na 7. Muna da unit 8, muna da unit 9. Wannan shine unit na 10. Kaga alal aƙalli mun samu unit 11. Wannan shine unit na 12. So kaga nan kuma muna da space again na 2 meter. To kaga alal aƙalli hall ɗin nan a nan layin zai ɗauki unit 10, 12. 12 ba zai kai 15 ba. Unit nan layin zai ɗau unit 12, nan kuma zai ɗau unit 12. To alal aƙalla za a sa unit 24. Abinda zai ɗauka kenan insha Allah.